Masu kallon barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin fagen taurari. Kamar a kullum ko kuma a kowane lokaci da kuka sani fagen taurari shiri ne da ke kawo muku hira ko tattaunawa da mawaka masu yin kiɗa, ma'ana masu kiɗa waƙoƙi kenan, sannan kuma a ɓangaren fim jaruman fim masu ba da umarni, masu shiryawa da duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin harka. A kowane lokaci nake gabatar da wannan shirin, sunana Muhammad Shitu wanda kuka sani da Muhammad Mr. Mo, nake kawo muku wannan shirin na fagen taurari. Ku biyo ni ku ga dawa yau mu shigo muku fili. Hajiya barka da zuwa cikin wannan shiri namu na ku fagenku na taurari. An zo lafiya ko? To yau ga ki a wannan shiri kuma ga ki akan kujerar taurari, don wannan kujerar da kike kai ta taurarin ke da. Gaskiya. To a guje masu kallon mu za su so su ji dan takaitaccen tarihin ki a cikin daƙiƙa ɗaya. Ko sai na ce minti ɗaya. To shi kenan. Alhamdulillah. Da farko dai sunana Sa'iha. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To da farko dai sunana Sa'iha Salisu Sharaɗa. An haife ni a unguwar Sharaɗa. Na yi makaranta Ansarun Nabi Primary da ke Sharaɗa. Sannan na yi secondary school Maryam Shekarau da ke ɗan Agundi bayan gidan Doki. To kaɗan daga cikin dai tarihi na kenan. Oh, mun ji daɗin masu kallo sun ji kuma kin kawo min shi a gurguje ɗin a cikin daƙiƙa ɗaya ko? Gaskiya ne. Ko da ke kuma waƙa da mu komai kuna tsara lokacin. So, ya sai da yaushe kika fara waƙa, sannan kuma za ki iya lissafa adadin waƙoƙinki? Gaskiya dai ba zan iya lissafa iya adadin. Na fara waƙa daga 2007, amma da fita ta industry kimanin 2010 kenan. Okay, 2019 kamar dai shekara 2 kenan? To kuma yanzu daga 2010 zuwa yanzu 2020 duk kina cikin waka a cikin lokacin? Gaskiya ne. Za ki iya kenan wajen shekara 10 wani abu a cikin fagen waka. Masha Allah, masha Allah. Wanda waƙoƙi kika fi yi, ma'ana na soyayya ne, na yabo ne, na faɗakarwa ne, na garaya ne ko na gurmi? Gaskiya ne. To, ni dai idan ni zan rubuta waƙa ina rubuta yabo faɗakarwa, amma kuma ta soyayyan ma nakan ɗan taɓa. Inda za a ɗan saki gyalle. Yawwa. Gaskiya ne. To alhamdulillah, ma'ana ke dai yanzu in kika rubuta kina iya rubuta waka a siya kenan ko kyauta kike bayarwa? Kawai ni dai ina rubutawa ne saboda isar da sako. A madadin ka tsaya wasu kaga idan ba a fannin waka bane ba kowa ne zai saurara ba, amma wasu idan ana wake ne to zaka ga sun tsaya suna dan ji, to haka kuma zaka iya isar da sakon da kake so. Wani makiɗa ne suke miki kiɗa? Kowa yana miki kiɗa ko akwai wanda in ba shi ba a ce hannun wani? Gaskiya ne. To ni dai gaskiya kowa ma dai na yi min kiɗa. Duk wanda na ji waƙa ta yi concert da daidai da kiɗansa to shi nake samu ya min kiɗa. Shi ne. Kamar in ta soyayya ce to ga ɓangaren wane zan kira. Idan kuma ta yabo ne wancan shi ya fi dacewa in kira. Kowa dai da mahallinsa. Mahallinsa, aka ce komai da mahallinsa, an sa kuturwa an kwata sabuli. Wacce waka yanzu ake dan rera mana ita? Taimaka mini jalla wahidin zan nasiha gunsi yan uwa. Da yawa aka samu wahala, shugabanni san ba sa kula, su da ƴaƴayensa a walwala, mu kwa sun ban mu a cikin wuya. Kan batun ilimin su na zamani, kan batun ilimin mu na zamani, ba ruwan su da dukkan dan wani, furabi suka sa su muna gani, dan Allah dai ayi gaskiya. Alhamdulillah, kin ga wannan gaskiya waka ce ta nasiha ko faɗakarwa zan ce, ko kuma na san duk ɗaya kenan ko? Gaskiya ne. Kuma sai na da baiti kin ce ana shan wuya. Gaskiya ne. To ana cikin wani yanayi sai dai Allah ya kawo mana ɗauki kawai shi ne. Wai in ji wani ke cewa ana kusa da kada ne, ana ruwa kusa da kada. Gaskiya dai. Allah ya kawo mana ɗauki. To amin. Kirara mana waƙan nan, akwai kuma studio da nake tunanin yanzu mu shiga da ke. Na'am. Kuma ka je sai mu ɗan sa sai ki rera mana waƙar kuma a jita da kiɗa
ko wannan ɗin ce ko kuma ma kowace ta zo miki inda zaki tunda ko na can ko kogi ne ba a muku. Gaskiya ce, shi kenan ba matsala. To masu kallo za mu matsa mu je studio mai karɓi sayyada mu ji me ta zo da shi a waƙoƙin da ta zo da su. Taimaka mini jalla wahidin zan nasiha gun su yan uwa. Taimaka mini jalla wahidin zan nasiha gun su yan uwa. Taimaka mini jalla wahidin yau nasiha gun su yan uwa. Rabbi Allah sarkin ni'ima taimakan in gargada al'umma in tunatar da dukkan al'umma kan azabar Allah bai daya. Rabbi ƙara salati ga Mustapha alihi da sahabbai alkasaba har waliyan Allah da kansafa masu sassana biye da gaskiya. Rabbi sarki na mai duniya kai kake sa mutum ya bin shari'a an kaso shi kasa yake gaskiya sai ya tashi ya kauce duniya. Rabbi ba mai yi sai kai daya. Taimaka mini jalla wahida zan nasiha gun su yan uwa. Duniya mai rodi dan uwa an kaso ta sa maka shakuwa kai ta yin sha'ani ba damuwa babu cizon yatsa ko daya kai ta kera gidaje dan uwa gashi ka shiga mota sabuwa wanda dai ya gano ka ba damuwa za ya zo shigare ka da tambaya ka shige ofis ka haɗe wuya ga su mai gadi da jakadiya masu san su gano ka sun tsaya kankana a ciki sun sha wuya. Taimaka mini jalla wahida zan nasiha gun su yan uwa. Yawwa. Sai da abubuwa sun yi kyau. Gaskiya mun je gashi an je an rera waƙa ga ta dai waƙa kike ta nasiha amma duk da haka sai da na ɗan rausaya da kai. Amma kaɗan ne ya fara kwaso shi. To, gaskiya ne. Kin taɓa yin bidiyo ne ko kuma sai audio ma'ana wanda za a ganki a akwatin talabijin? Na'am, gaskiya ne. Kwanan nan na yi bidiyo guda 1 zuwa 2 dai. Ya sai da kina yin waƙoƙin nan wani alfanu ko kuma wani abu kika haɗu da shi a wannan na alheri da kika ji daɗin sa tun da kika shiga waƙa har yanzu. Haka ne. Gaskiya na ji daɗin abubuwan dai suna da yawa suna da yawa. Yawa sai da kamar kin yi waƙoƙi da yawa tun shekaru zuwa yanzu. Wani alfanu kika samu a cikin waƙoƙi? To alhamdulillah mun samu alfanu da yawa tunda alkhairai dai ba sai an ce kuma ba dai sai wai godiya Allah. Alkhairai sun isho da yawa kuma babban alfanu dama kayi ne don mutum ya ji ka tunatar sai ka yi ta hanyar kasida ko kuma ta hanyar faɗakarwa kuma ya ji ya ɗauka to kaga wannan ma babban alfanu ne. To gaskiya na ji daɗin haka kuma sannan ma mun ɗan je wani guri ma inda ba kowa ma ke shiga ba gaskiya sai wanda ya isa to amma mu da aka ji harkar yabo ne ai masu yabo ne kuma duk an karɓe ma hannu biyu kaga shi ma na alfanu gaskiya sosai na ji daɗi sosai. Alhamdulillah ya sai da akwai kalubale da ake samu a rayuwa. Ban sani ba ta bangaren waka an taɓa samun wani kalubalen da ba za a manta da shi. Gaskiya kalubale suna da yawa don akwai kalubalen ma wasu ma har na ji ma da na sani ma ban shigo industry ba. To amma kuma daga baya din ban yi da na sani ba gaskiya don na ji daɗi sosai. An abubuwa sosai. Kuma tun da zama kin yi waka ana shan wuya a ƙasa na san akwai kalubale. Gaskiya sosai ma kuwa kalubale suna da yawa an aka fara irgawa ma ba su irgu ba. Alhamdulillah an yi kokari sosai sai da insha Allah. Akwai kira da yara ne za a ce ai akwai kamar mawaki a ce na da wasu yara a ƙarƙashin shi ko kuma dai ya aike ciki. Gaskiya ne dai ban da yara. Wato ba kya koya musu ne ko kuma ban da yara harka waka sai dai ina da uwar ɗaki zan ce. Uwar ɗaki na Fantimoti. Ita ce ko? Ita ce uwar ɗaki. Alhamdulillah akwai abin da ake cewa role model ma'ana wanda kike kalla kike kwaikwayonsa ko kika fi son shi misali shine kamar gwarzonki kika kalla ko a larabawa ne ko indian film ne ko kuma hausa ne namu ko kuma ma nigerian film ne ko waye ke wa za ta kalla namiji ko mace kice wannan shi salaukin kai kwaikwaya nata.
A yanayin waƙan kenan ko yanayin waƙa ko yanayin so a rai. Gaskiya ni dai a yanayin waƙa ina ɗaukar kamar ina ɗan aron Ethiopia haka. Idan zan yi musamman idan waƙar biki zan yi ina ɗan aron Ethiopia. Amma ba kawai yaran nasu ba, salansu yawwa salansu. Amma har wanda suke haka ɗin nan duk na ba ita ko irin da salan. Gaskiya ne salan da kuma salan Nijar. Sosai don gaskiya ƙoƙina na biki ma yawanci salan Nijar ne da Ethiopia kuma haka. Da akwai wata waƙa da na yi waƙan biki ma sai ake cewa wai akwai wata wace ce sangare ni ina manta. To ake ce sangare ne gaskiya ba ita bace. Okay, ai suka kika ce keji. Gaskiya ne. To alhamdulillah yanzu kusan a karshe da hira take tahowa, wani sako zaki mika ga masoyanki? To sakon da zan mika wa masoyana musamman na Kannywood kenan. Da Allah ina ba da shawara na farko wannan dai to Allah Ubangiji da ya baka baiwa. To sa'annan kuma kar da yi kai wasa da baiwar da Allah ya baka. Bi ma'ana dai kawai Ubangiji ya baka baiwa kuma kawai sai ka tafi wani shashanci daban. Gaskiya bai dace ba. Kana amfani da wannan baiwar naka da Allah ya baka kuma kawai sai ka tafi wani shashanci ne daban. Gaskiya kan bai dace ba. To masoyana kuma ina musu fatan alkhairi. A ƙarshe akwai album naki da kike kokarin ya fita ko kuma na waƙoƙin bidiyo da ake ganin ki ko kuma dai tukuna? Album ɗina da nake so ya fita shine Mahaifiyata. Yana nan ma ina ta. Kin gama waƙoƙin kenan? Gaskiya. Akan uwa akai? Mahaifiya. Alhamdulillah, ai babban jigo kenan. Gaskiya ne. Ta sai da muna godiya da ziyarar da kika kawo mana a wannan gidan talabijin na Alki Entertainment. Kuma muna fatan wani lokacin muka kira ki za a samu a ci gaba don bakinki akwai bayanin nika da yawa. To shikenan, nagode insha Allah. To muna godiya. So masu kallo anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ko wannan hira a cikin shirin fagen nishadi wanda yake zo muku daga Alke Entertainment. Kun gani tare da sai da yau abubuwan da suka zo ƙarshe. Ga masu bibiya na a wannan shirin akwai handles ina da yake wucewa ko kuma wani abin da za a same ni. WhatsApp ne, Facebook ne, ko dai wani abubuwa da suke wucewa ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku, to sai ka biyo ni ta wannan wajen sannan kuma sai mu tattauna da kai mu ga ka cancanta ka shigo Alke Entertainment kai ma ka ba mutane nishaɗi ko kuma baka kai ka shigo ba. Masu kallo na maka ƙarshen wannan shiri Muhammad Shitu ne yake godiya ga mutanen da suka yi ɗawainiya a wajen sada ni da ku da masu yayyanka hoto da tacewa. Ina godiya ga su Mr. Anyway, su Bize, su kuma sauransu su Umar Small da ita kanta sai da ta kawo mana ziyara ɗan Lagos ban manta da kai ba da kuma Chairman Alkhairiya muna godiya. Muhammad Shitu ne ya kawo muku wannan tattaunawa na.